ku kasance da Shakallo TV a kodayaushe. Sanarwa ga waɗanda ba su ga bidiyon baya da aka yi ba za su fahimci wannan ba, zai fi kyau a kalli na farkon kafin wannan. Bayan akalla mintuna 30 sun shuɗe ne sai Bruce ya lura da gajimaren da yake wurin shine dai na farkon nan da ya wuce ta cikinsa, sai ya ga ya samar da wata fasalin kamar rijiya mai ƙawanya. A nan ya tabbatar ba fa hanyar da zai tsira daga wannan tarkon gajimaren da suka kewaye shi ta ko'ina. Katsaham sai ya hangi wani sararin haske a gabansa. To fa wannan ne damarsa kadai da zai tsira daga hadarin gajimaren nan. Hanyar ta kasance tamkar wani kwararo mai zurfi a gabansa da ke da tazarar kilomita 1.5 kwatankwacin mil 1, sannan tsayinsa ya kai kilomita 16 daidai da mil 10. A can ƙarshen wannan kwararren gajimaren yakan iya hango hasken shuɗin sararin samaniya. A daidai lokacin da ya shiga ne sai hanyar ta dinga tsukewa a hankali gaba ɗaya cikin wajen mamaye yake da wasu irin gajimare ƙanana masu launuka da ke jujjuyawa kamar fanka, suna ta yi wa jirgin ƙawanya. Wutar da ke cikin jirgin wadda dama tuni ta ɗauke da kuma na'ura da ke ta jujjuyawa suka dawo aiki lokaci guda. Cikin dace Allah ya taimaki Bruce ya kurɗa sai gashi ya fita daga cikin karangiyar gajimaren nan. Bayan sakanni 20 sun wuce ne a cikin wannan yanayi, babu kuma wanda ya kula, sai wani irin turnukun hazo ya taso ya game su gaba daya. Cikin hanzari matukin jirgin ya turo sako zuwa ga masu kula da jirage domin su gano masa a wani waje yake, sai dai kash na'ura hangen jirgi bata iya gano inda suke ba. Shin dama hakan takan faru ga jirage? A tsarin aikin hakan takan faru, akan samu kutse da ke lalata sauti ko ya hana ganin jirgi. Sai dai kuma abin da ya fara a gaba shi ya firgita kowa, har da matuƙi Bruce da kansa. Ba zato ba tsammani ne sai na'urar hangen jirgi kawai ta bayyana cewa tuni jirgin su yana sararin samaniyar garin Miami ne. Amma anan ya kamata in tuna muku, wannan jirgin yakan ɗauki tsawon mintuna 75 ne. Amma a nan mintuna 47 ne kawai suka shuɗe, wato ɗan kaɗan fiye da rabin lokacin. Tsarin yadda aka kera jirgin da Bruce yake ciki ba shi da ƙarfin gudu da zai yi wannan tafiya a cikin ɗan ƙanƙanin lokacin nan. A hankali tarnaƙin hazon da ya lullube jirgin sai ya dinga bajewa. Kawai sai ya gan shi a saman filin jirgin Miami. Nan da nan ya sarrafa jirgin cikin nutsuwa ya sauka. Bayan Bruce ya sauka ne bai ɓata lokaci ba wajen duba man jirgin ya ga wanda ya amfani da shi, sannan kuma ya duba agogo. A nan ne abin mamaki ya faru. Wato abin sai ya zama tamkar cicciɓar jirgin akai daga wani waje na sararin samaniya zuwa wani waje ba tare da injin jirgin ya yi amfani ba. Shin wannan ya nuna jirgin ya bi ta wata hanya ce mai siddabaru ko kuwa abin yake? Ni ma na yarda tabbas wannan abin al'ajabi ne kuma ya zama tamkar almara. Nan da nan ne labarin ya barbazu ko ina ta kafofin yada labarai cikin gaggawa. Shi ma daga nan ne Bruce ya wallafa littafi dangane da wannan abin al'ajabi da ya same shi a wannan rana. A ra'ayinsa yana ganin cewa bakin hadarin nan ne mai walwali kamar wuta da ya dinga kewaye jirgin nasa shine ummul abaisin wannan abu. Haka farfesan nan David Paris shi ma ya yarda da bayanin Bruce dangane da hakan, cewa gajimaren ya kasu gida biyu a yankin ƙasa, haka ma wasu guda biyun daga yankin sama bisa kan garin Florida, wanda su ne sukan haifar da tsawa da walƙiya da ci da mai rugugi a wannan waje. Sai dai ba wannan ne dalilin kaɗai ba, sinadaran da ke cikin iska waɗanda suka haifar da fusataccen hazo su ne suka rikita na'urar compass mai jujjuyawa, in ji ra'ayin Profesa. To amma kuma me bayanin bacewar jirgin daga inda ya tashi aka cilla shi zuwa wani yankin? Wannan a fili yake, za a iya nazarin ta hanyar ilimin faɗaɗar sararin duniya, wato dark energy. Sinadarin nan an san shi ne kawai a rubuce, amma shi ne kan uwar gami wajen gudu da faɗaɗar sararin duniya. Wasu masu bincike sun yi da'awar cewa za a iya amfani da ilimin nan wajen ƙirƙirar wani inji na musamman da zai taimaka wajen tafiya mai nisa a yi ta a cikin sakanni, kamar yadda hakan ya faru ga jirgin Bruce. Tabbas sai dai mu ce wannan wani irin shi'umi ne mai sarƙaƙiya. Ya ƙunshi wasu balabalayin ma'adanai da kan canza sararin subhana da kuma na lokaci. A zahirin magana
ta gaba ɗaya, za a iya cewa wannan abu ne mai wahalar tabbatarwa, musamman ta la'akari da abubuwa masu zuwa a nan gaba. Wata tambaya mai ƙayatarwa game da wannan batu shine, ta ina ilimin nan na faɗaɗa ya bayyana a saman tsibirin Bamuda? Shin kana da wani tunani game da hakan? Lalle, idan har kana da, to za ka iya samun wasu bayanan naka. Kenan dukkan abubuwan nan na al'ajabi da kan janyo ɓacewar abubuwa a tsibirin Bamuda sun kasance ba na almara ba ne. Misali, manyan jiragen ruwa da na sama, tsawa da cida na tsakiyar teku ne kan tarwatsa su. Wasu dalilan da masu shaida kan bayar sukan zama ƙirƙirarru, ko wasu bayanan su zamo masu ƙarin gishiri. Sannan a hangen wasu suna ganin adadin jiragen ruwa da na sama da suka ɓata a wannan wuri sun kai ko sun zarta adadin asarar da aka yi fiye da ta kowane teku a faɗin duniya bisa cikakkiyar ƙididdiga ta gaske. Amma fa a cikin tsibirin Bamuda akwai abin al'ajabi da jan hankali da kuma rikitarwa waɗanda an kasa bayaninsu kuma ba za a taɓa iya bayaninsu ba. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo, danna mana alamar hannu domin jinjinawa, sannan kai subscribe da Sha Kallo TV.